falle ɗaya falle mata gyautan zanen tsohuwa ta gida, falle ɗaya shine falle gajeren wandon tsohuwar kakar ƙanwar babar uwar maƙiyin abba gida gida. Mun faɗa mun ce Tinubu falle biyu, in ka ce falle ɗaya to ka falle tage tsohonka na gindin mangwaro. Falle ɗaya kin ɗaga gyautan gefen zanen tsohuwar babarki. Falle ɗaya shine fallen zanen tsohuwar baban ƙanwar uwar wanda baya ƙauna abba gida gida da Tinubu. Mu wannan saƙo shine saƙonmu ga masu cewa falle ɗaya. Falle biyu, falle biyu. Bola Ahmad Tinubu falle biyu, falle biyu, fallen abba gida gida mai tuta biyu. Sanata Barau zai ci gaba da mulkinsa, abinda mu muke faɗa daidai muke da ku. Rashin sanin darajar fallen zane shi yasa ba ku san darajar iyayenku ba, amma mu da muka san darajar iyayenmu mun yadda da fallen zane kuma mun yadda da falle biyu. Kun ba iyayenku da falle ɗaya, kun zo waje kuna tallan falle ɗaya, to ku ci gaba da falla iyayenku mari na gida da zagin kakannin uwar iyayenku. Mu dai tsarin APC muke kuma shi zamu saƙon Lawan na Juma gwamnan Kabo, ji kan Garba kafu banki tabbas, wannan shine saƙonmu da za mu ci gaba da gaya muku. Duk wanda ya ɗaga fallan zane ya falla uwar samari a gida, ya falle gyautan zanen tsohuwar babarsa mai zama a gindin randa. Wannan shine saƙonmu 4+4 Abba. Baturen gwamna sarkin aiki 4+4 Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya halattacce, shugaban jagoran haɓaka jam'iyyar APC a arewacin Najeriya, distinguished Senator Barau Jibrin Maliya. Muna wannan layin, wannan ita ba mana Abba za mu taɓa uban uwar kakan fallen zanen tsohuwar uwarsa. Wannan shine namu. In kunne ya ji jiki ya tsira, falle biyu Abba, falle biyu Tinubu, dingayi Sanata Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe, gwamnan Nes, idan Abba ya gama da izinin Allah.